kaga wannan idan na sai tinkiya in daure ta ga ruwa na aji. Kaga wannan zubin bireka ne ga na isa a gidan na haɗe, zai nan san bisa dan tsautsayi ina magurin ta kawo zai. Gashi fili nake bukatar saya a birnin Kaduna ko Zaria, wannan gari yana burge ni dalili saboda kamshin miya. Kai attajirai suna morewa sai yanzu na tsaya na saya, kuɗin nan sun kai kuɗin Dangote da kyar yawan kwana Najeriya. Ni ko in ƙetara Ghana ma in juya kuɗin nan har su yawa, ko kuma in bulla Cote d'Ivoire ma buɗe kamfanin zannuwa. Wai kuɗin nan idan Allah ya nufa na bunƙasa na kafe na tsaya, wa za na fara aurowa daga jinsin matattakun duniya. Allah sarki Elnes ajanda da kyar ma yake zuwa ya zubi, sai dai in gobe ya waiwayon a ce musu liyaliya ya ware.